kallon ta kawai daga nan ba dafa wani kawai okay dai mashin ne da mutum okay roll Good. action an saya mashin ya wuce sai ki ce mata kada ki ci haka ke dai ki ci gaba da addu'a za ki ga yadda lamarin zai kasance sai ki ga alama kuka sai ki ƙara dafa ta pick up kin dafa ta ma honesty hot